siya abin nan ku da cirbiya ka fara ke akan Ramadan ka san dole kuna da sau da taliyan da ku mutane da yawa suna tubo lokacin azumi amma wani sai a hankali kuma an zalika alillahi min azizun maza ina zaka haka da kwando waya ga ma kwando sunan shi Ramadan basket ke gugurin shi ai naga zai wuce mu ne ba magana a'a kauna idan ta kira waya ba a sauraron kowa ka taba ganin jirgin kasa ya dawo baya in kana so ka kwato mu soyayyan ka daraja da yanci da mutunci to ka kai Ramadan basket ne ma magana ni na shaida ka gane baka sani ba ni na ma daina daukan kiranta kai karanta wallahi kai karanta gaskiya ina ba zan iya ba kayan daɗi ne nan da komai da ka sani Ramadan basket kenan lallai na ga alamu zan iya samun irin ne daga cikin koko moto na ta kara ni kan ma iya da kai kan zaka ji ni koko sai kun dawo kai a ci taliya dan bala'i ne haka yake saboda ba na a ci taliya ba yanzu ya ga bar wayan shi ne ba ku san ni na san na san waye a ci taliya wannan taliyan yan mata nawa ce gudu saboda kare biya ne tare da shi maka ku iya raka ni ku zo mu je ni ba zan je ba har sai na tabbatar da abin da ke cikin wannan mu kan wannan abu ai wannan doka ne in ka dauko da direct daga gida sai gaban budurwanka zaka bude shi lallai duk wanda ya dauki kari ya san inda zai cusa ka a gaskiya mu kuma ka san da zamu cusa kai tun muka dauko kari ku kai ka ganshi ko gaisuwa mara kai ka san kare to shikenan mu bare mu je awwa muna tafiya abun dariya an kun zo ku ga man to shikenan je lilo maka ga mawa ganta kuma kaga ta wurin muka wuce mun gode kaji lilin fa wani sa ta nan ne fa ka sani kawai baba dama ku ne ina wani lafiya lau ya gida to kai rabon da ganka ai tun bayan babban sallah wallahi in je coronan nan ne Allah sai wallahi to a wannan corona ta girgita muka dauke kafa ta girgita mutane wallahi to bara aika mana a kira muku ita ce ai tana lilo a nan lilo ba wai za mu karsa lilo ne Allah muku albarka yawa mun gode amma ya tafiya ko ba matsala komai ba komai to sharo lafiya amma yaran nan zuwan samun wallahi da kamar sun saba komai a gidan wallahi na ga kwallo a hannun Allah ta kwandon can nan fa ba dai daɗi ko wallahi ƙawata ga mutumin kenan zuwa ba kenan Ali zaki man kin san tun da aka fara azumi sai yau nake ganin shi yar budurwata ne in shalele ina miki hafi sallah oyoyo baby da kyau zaki domin ki yar budurwata yar budurwata hafi sallah yar budurwata baby na gashi ban miki kayan sallah ba kuɗi a gari baby na idan da ban miki Ramadan basket bari cikin so ne baby na in na zo ta di bayan sallah karki koro ne baby na tun da dai ta gane san ba ta san ƙarya ne tun da dai tana yi na ne tun da dai dala ta tashi ta zanyo miki kayan sallah balle ma Ramadan basket ya wuya da mijin daɗi fa baby na ina ta kira baka fike daga lambata har ta ƙawata baka fike so da wani ke yau kwana jirainin hankali to saurare ni daki watan azumi ya tsaya ta din ma ai baka zuwa a'a aiki ne yawa shi yasa zancen ma ban zuwa zaki faɗi gaskiya an faɗa mini kayi budurwa kai da Allah jita ne da zauna gari banza suke ko ina kika je da kan take daga ji dama nai tantama na san alƙawari ka rike ai zancen gaskiya ke kadai na aje a zuciya ai baby na mai sona yar budurwa ta fi sallah yar budurwa ta baby na gashi ban miki kayan sallah ba kuɗi a gari baby na idan da ban miki Ramadan basket bari cikin so ne baby na in na zo ta di bayan sallah karki koro ni baby na yar budurwa ta fi sallah yar budurwa ta baby na gashi ban miki kayan sallah ba kuɗi a gari baby na idan da ban miki Ramadan basket bari cikin so ne baby na in na zo ta di bayan
nan ba, na gano leshi babba, ga jaka ga takalmi ko ɗayansu ba zan raina ba. Dakata in yi bayani na, kin ga cikin aljihuna mai adashi ya gudu da kuɗina. Ciki da Ramadan basket dina, sakon cefananki na gurina, fatan za ki karɓi uzurina. Soyayya ce ka san ba na uzuri, zancen gaskiya na faɗa maka ban san ƙarya. Rannan na kira waya sai ka ce mini ba ka zariya, na ci bashin takalmi da jaka yau ko sai ka biya. Saurara baby, ni ba wancan baby. daga jan Ramadan basket kin juyan baya ya haka. Ai kuwa soyayya ce hakan. Ramadan basket ya batan soyayya ta, ga kwandon ya ƙi cika. So ai wannan kai ka sani. Daga indomi ɗaya taliya ɗaya sai madara ɗaya, ga gari ba labari. Yar budurwa ta fi sallah, yar budurwa ta baby na, gashi ban miki kayan sallah ba kuɗi a gari baby na. Idin da ban miki Ramadan basket bari cikin so ne baby na, in na zo ta di bayan sallah karki koro ne baby na. Yar budurwa ta fi sallah, yar budurwa ta baby na, gashi ban miki kayan sallah ba kuɗi a gari